Lokaci fitaccen fim ɗin Shahrukh Khan kenan. Wannan fim ɗin ya yi matuƙar kyau masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya. To ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku dinga samun Indian Hausa fim ku dinga saukewa. Wannan lokaci fim ɗin Shahrukh Khan ne, wannan fim ɗin ya yi matuƙar kyau. Fasarar kamfanin Sultan ne, fassara ta fita. To ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku dinga sauke Indian Hausa fim da zarar an sake. Masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya akwai wanda suke neman fina-finai amma ba su san yadda za su yi suna sauke Indian Hausa fim ba. To kai tsaye ga namba nan na ajiye ma akan screen ɗinka, a ko ina kake a duk inda kake, ka biyo ni da kan wannan number waya akan WhatsApp zan ma cikakken bayani da za ka samu Indian Hausa fim. Muna da tsari kan mu kai tsaye akan WhatsApp akan Telegram. To masoya kallon Indian Hausa fim wannan shine daidai da ku, ana kiran wani tsari wai shi VIP group. VIP group ɗin nan idan ka shige shi kowane fim za ka same shi kai tsaye da zarar an saki fim kuma za ka dinga samu. To ko za ku iya biyo ni daga kan wannan number waya domin ku samu cikakken bayani akan wannan tsarin VIP group. Za a ma register ka shige shi za ka dinga samun Indian Hausa fim ko da yaushe kullum za ka dinga samun Indian Hausa fim. Da ma dukkan wani fim da kake buƙata kake nema za ka iya tuntuɓa ta daga kan wannan number waya da na ajiye ma akan screen ɗinka kamar haka. To masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya a ko ina kake, kana Nijar, Kamaru, Chadi ko a ina kake, za ka iya tuntuɓar mu daga kan wannan number waya domin ka samu kowane fim da kake da buƙata. Da ma sabbin fina-finai da ake saki yau musamman yau Laraba akwai fitattun fina-finai da aka saki kamfanin Sultan kamfanin kowane kamfani da ka sani. A biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinka.